Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can sai abba kabir zaɓin kowa. alamai mai ta. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can. Ana dara ga dare yayi. Fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya sake yunkurowa da wata sabuwar waƙarsa inda yana so ya wanke kansa a wajen Abba Kabir Yusuf da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan masu kallon mu za ku tuna, a jiya da daddare Dauda Kahutu Rarara ya sake sakin wata sabuwar waƙa inda yake tunani gawuna shi da garo ne za su ci mulkin Kano, sai kuma gashi reshe ya juye da mujiya. Duk da haka dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, Dauda Kahutu Rarara dai ya sake sakin wata sabuwar waka, sabuwa fil, inda ya sake waƙe injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu kai ga samu ku dai wannan waka, amma masu kallon mu kafin mu samu ku wannan waka, kada ku manta dai idan wannan dai shine zuwan tashar naka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kawai za ka dinga samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ga dai wannan waka ku ji ta, daga nan kuma sai ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan waka a comment section. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can sai abba kabir zaɓin kowa. alamai mai ta. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can. Sai abba kabir zaɓin kowa. Alamai mai ta. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can Sai abba kabir zaɓin kowa. Alamai mai ta. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can. Sai abba kabir zaɓin kowa. Alamai mai ta. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba can Farko mu kira Allah sarki, ci ba can shi yi bare bare gwanki. ci ba can Ya tallaba ni tutar mulki, ci ba can karba mu da yan layin gwari, ci ba canji. sai abba kabir zaɓin kowa. To madalla masu kallon mu, wannan dai ita ce wakar da Dauda Kahutu Rarara yewa Abba gida-gida. Kada ku manta dai idan wannan shine zuwan tashar naka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kawai za ka dinga samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Sannan muna addu'a ga Dauda Kahutu Rarara da abin da ya rasa, inda a yau ne aka samu wasu fitatattun masasa suka je gidansa na Zurot, suka kona gidansa da kuma ofishinsa da wasu daga cikin motocinsa dai. Allah ya taimaka dai ya tsira da ransa. Ku bi mu sannan a hankali. Mun gode da bibiyar tashar mu da